ba ke ba mu karkare karban so mu sa a jikinmu. Shi mai adashi burinsa ne kwaranar karba mu kau da kashi mu ciyar da so mu samu riba ki sanya lashi ni ko gare ni ba bare ba zan ci alwashi na ja da dukkan mai yin zamba akan kini rayuwa ta zamba komai ba sa daukar wata na dangana shi dukka gare ki. Taso shigarin masoyi ya nisa na baki so daure gare ni karaki kofsa na yo iso mu je swimming mu zamyin wasa dauki soso practical can mu je mu ci gasa kamar ki ko da ce da wasa suki dauke ni ki jani can mu shesheke ayar mu. Jikina na ji shi yau kamar an doka jinin jikina ya haura shinkiyar albarka ko da a rana in na ganki sai in ce san barka karshen batuna zan kai kiro da kice da bai kara sunina ki gaishe da shi ya san albarka mu roki Allah ya ja kwana mu gan zuri'ar mu. Masoya in za su yi kwatance laila ni ba ni sanya aso bare kwani na yi kwalla ba za na juya bare in yi wa kaina illa sanya kaya tafiyar kice nike yin kalla murya mace so na baki zalla san ba kwatance ba mai kama da ke bebi na. Idan ba ke ba mu karkare karban so mu sa a jikinmu.